front way, back way. You know that I don't. Ya iyali Allah ya taimaka Allah ya dafa mana ya rayuwa kuma dama wannan na tashi fitar da zakka ne naira 500 ce idan kana bukatar ta gaskiya a jajayi wata shekara kai ma sai Allah sai ka fita to Allah ya taimaka nagode Allah ya saka da alheri Allah ya saka da alheri Allahu akbar. Ina kudi na. Ina uba. Alquran halli man sai na caji. Iya san wallahi sai na caji ka.